A'a ba ta komi. Wagga ita amina haika cikin mace zai wallahi. Sadi hazo ya zaki ha. Wallahi malam in ka shashi mace ji kowa ran ka jara ji kai. Da shi ne kawai. Da ka sha kama yi. Gashi nan Kace maciji kowa ran ka yajja. Kowa ran ka ja dan buru ba sai dai ba da. ko sahu ne cewa ko sahun maciji ka Ko tsallaka. inda ya biya wuce Ya biya wuce ka tsallaka. Shikenan. To wai wannan yana da hauru. Allah bai ce haka. A ya sa da ya gani musu. Ya sa ni. A'a. Yanzu shi sai ya taba kai ka taba. Yanzu nan duniya ta za ta gani ko wani shi ne suka an ce kuma gajeren nan da nan ko ta ciza nan hauru ɗebewa suka kuma nan da nan dawa suka yi. In tana cizo nan gabacin da wajen birisawa yaren wasu ina suka doron ganin zoma ta ciji na gaba ya hodi ta ciji na tsakiya ta hodi sai na uku ko da to take ta sare hodi ci handa wani wani kuma duk ni ne ba su magani da na farin da na tsakiya mutuwa sun kai na uku shi ɗaya kuma ni ni kamo gajeren da kaina har sati guda ta nan wurin nan ba ta kaga Saboda muni. to in za a wani hauru ta cizo mutum uku cizo guda To kai mallan Allah wani gari yaki. ya muku yanzu Wagga boko ne muka ji ta Zamfara. Ba gani na kalle ba da gare gare. To ya sunan ka? abu mai maciji ne Abu mai maciji kun koyo. Shekara kana sai da maganin ka. daya shekara ta 26 da wata 8 To garin maganin kai koya a ni ga duniya ne ga duniya. Masha Allah wato kai karatu ne kai wato ba garu ne kai ba. bangare da kwa bangara da kuma ba Kun babu wani abu wanda haka yi babu wani abu wanda haka hada in ba maganin ka ba. ni ba da bayan maganin ga ko cizon ka sai wasu abin da zan baka ba shi zan baka da ka sha ka warke ya ka Gaskiya kana da magani. ni alƙalami Kuma ko da mun ka tashi garin ga duk mun san kana zuwa garin kana sai da maganin mun ko san cewa in ba maganin kwarai na ba baka tuwa da shi garin ga. bana shekara ta 9 ina shiga garin ga wallahi ina tallan magani wallahi cikin gari A'a bare mai dauke. Allah ya tsari. Wai mai da ita. Allah ya tsari amma kana Bura Obasili Allah ya ji kanka wallahi. Allah sauka. ga masala Wai da ranta. Wannan yau ka Wallahi a cikin hannu ne ta yi. A'a ta taho. Ga ta nan gawo. Allah ya ji kanka Allah ya sa ka huta. Wallahi ba ka wuce gobe. Wallahi insha Allah ba ka wuce yau. kaga ai ba ta sa amarya lalle wallahi sai Wani suna ya icen? tashi. Wani icen wasa da suna ne Duk gudana kuma. A tsaya ba. Sa maganin ba. Ni ba wancan masare na gani ba. Maganin gare kwallon ga a ce maganin maciji suka yi. Yan buɗe su yanzu suke. Cikin duniya zai sa shi a gaba. Ma'ana wanga in ka sha shi sai ya ma shekara 7 ga jiki. Yana ma aiki maciji da kuna wasu taba ka ba. Shi kuma wanga shekara 5 amma maganin maciji da yawan kai. Kai wato shi mutum. A to wanga shi an mala'ikin macin zai. Da kwanamu. Na kunami. Shine ai malamin. bari a aje ka jere kai sai ka Yawa ai. A'a ba ta komi. Wanga ita amina haika cikin mace zai wallahi. Sadi hazo ya zaki ha. wallahi malam in ka shashi maciji kowa ran ka jara ji kai Da shi ne kawai. da ka sha kama yi Gashi nan Kace maciji kowa ran ka yajja. kowa ran ka ja dan buru ba sai dai ba da ko sahu ne cewa ko sahun maciji ka ko tsallaka. inda ya biya wuce Ya biya wuce ka tsallaka. Shikenan. To wai wannan yana da hauru. Allah bai ce haka A ya sa da ya gani musu. Ya sa ni. A'a. Yanzu shi sai ya taba kai ka taba. Yanzu nan duniya ta za ta gani ko wani shi ne suka yi an ce kuma gajeren nan da nan ko ta ciza nan hauru ɗebewa suka yi kuma nan da nan dawa suka yi. in tana cizo nan gabacin da wajen birisawa yaren wasu ina suka doron ganin zoma ta ciji na gaba ya hodi ta ciji na tsakiya ta hodi sai na uku ko da to take ta sare hodi ci handa wani wani kuma duk ni ne ba su magani da na farin da na tsakiya mutuwa sun kai na uku shi ɗaya kuma ni kamo gajeren da kaina har sati guda ta nan wurin nan ba ta kaga Saboda muni. to in za a wani hauru ta cizo mutum uku cizo guda To kai mallan Allah wani gari yaki.
eh Ni muku ne. baka boko yana muka ji ta zamfara ba gani na kalle ba da rage. to ya sunan ka Abu mai maciji ne. abu mai maciji kun koyo shekara kana sai da maganin ka Ya. Shekara ta 26 da wata 8. to garin maganin kai koya A ni ga duniya ne. ga duniya masha Allah wato kai karatu ne kai wato ba garo ne kai ba Bangare ga kwa bangara ga ba. kun babu wani abu wanda haka yi babu wani abu wanda haka hada in ba maganin ka ba Ni ba da bayan maganin ga ko cizon ka sai wasu abin da zan baka ba shi zan baka da ka sha ka warke. Ya ka. gaskiya kana da magani Ni alƙali kuma ko da mun ka tashi garin ga duk mun san kana zuwa garin kana sai da maganin mun ko san cewa in ba maganin kwarai na ba baka tuwa da shi garin ga bana shekara ta tara ina shiga garin ga wallahi ina tallan magani. A bare mai dauke. Allah ya tsari Wayan mai da ita. Allah ya tsari amma kana